Jama'a assalamu alaikum, kuna tare da ni Shamsu Tiku, ɗaya daga cikin jerin mawaƙan jihar Kano. Ina zan na faɗa muku wani abu wanda ba ku sani ba. Idan kuka ga bidiyo ko kuma wani sirrin ku yana fita daga wayoyinku, to gaskiya abu mafi a'ala yana fara ne daga ƙawayenku da kuma abokananku. Idan ka san kana da wani sirri irin na bidiyo ko kuma hoto ko menene wanda ka ɗauka kuma ka san kanka ba na gaskiya bane, to kada ka kuskura ka bawa da wannan wayar taka abokinka ko ƙawarka ta ce za ta tura wani abu ka ba ta wannan wayar. Saboda haka yanzu ƙawa da abokanai duk ba abokanan yadda ba. Haba jama'a wannan ai jahilci ne da hauka. Wannan hauka ne, ko mai mutum ya yi Allah ne ke rufa mutum asiri, kai ma yadda Allah ya rufa ma asiri ka rufa wani asiri. Bai kamata dan mutum ya yi abu ba ka ɗauko ka dinga yaɗa shi a social media, haramun ne, bai kamata ba. Ta ina ka ga an ce ka tona wa ɗan uwanka musulmi asiri ko menene, a bar shi ma a ce ka gani da idan ka kai, dole sai ka sami shaidu guda 3 wanda za a tabbatar da wannan abin da ka gani. Amma haka kawai sai mu zo social media mai sai haɗa mutum ya yi zina ya yi menene, ku dama jira kuke abu kaɗan ya faru a ce ku zo kun ɗauka kun sashi a social media.